الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mana godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ƙara haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 25 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 14 ga watan uku miladiya shekara ta 2026. kamar da aka saba gudanar da karatu na tafsir a wannan unguwa cikin wannan wata mai albarka. Idan aka tafi tare da mu jiya mun kammala suratul Juma'a, yau kuma da izinin Allah insha Allah za mu shiga sura ta gaba cikin suratul Munafiqun. Suratul Munafiquna sura ce wadda take madaniya, babu sabani a tsakanin malamai. Sai dai suratul Munafiqun ma'ana dangane da sunanta ba ta da wani suna a hadisi ko a Qur'ani wanda ya wuce wannan suna, ma'ana suratul Munafiqun. Amma akwai da suke canja li'irabun suke cewa suratul Munafiqin, an bayyana. Amma dai sunan da shuhura a kansa shine suratul Munafiqun. Bayan haka sura ce da take da ayoyi kamar yadda malai ce iya da 10 ayoyin ta 11 ne. Kuma ita ce sura ta 102 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Ta sauka bayan suratul Hajji, kafin wato suratul At-Taghabun. Wannan sura ita ce take da ayoyi 11 kamar da muka mawdu'u har ra'isi bayanu ahwalil munafiqina wa kashfi daghaa'il sudurihim ضد الرسول صلى الله عليه وسلم والمسلمين ليعرفوا بها في كل وقت وزمان. malam yace babban abin da wannan sura take magana a kansa shine bayanin halayen munafikai da kuma tona irin mugun kudurin da suke da shi a cikin zakatansu dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma musulmai, dan su sani a kowane lokaci da kuma kowane zamani. Mana za ta bayyana halaye na munafukai kamar yadda aka samu surori daban-daban da muka karanta a baya suke bayyana mana halayen munafukai. Misali suratul Baqara ta fara, sannan wani bangare na suratul Ali Imran, suratul Nisa'i, kusan dai surorin Madina sun yi ta bayani akan ɗabi'u da kuma tona asirin munafukai. To dungurungum ita ce suratul Tauba, wanda har wasu daga cikin malamai suna cewa suna ne kawai bata faɗa ba. To amma ita wannan surar ma gaba ɗayan ta surar munafikai ce, ma'ana gaba ɗaya tana magana akan munafikai din, kamar da suratul Kafiruna ita kuma surar kafirai, ma'ana tana ta bayani akan wato ɗabi'a ta kafirai da yanda suke. Wannan kuma za ta yi bayanin wato halayen munafukai da irin mummunan kudurin da suke da shi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummar musulmi gaba daya, kuma a kowane zamani, dan mutane su san hadarin munafurci da munafukai. Saboda ƙaran ma zai karanta mana ayoyi farko a cikin wannan sura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسول
لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. الله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله idan munafikai suka zo gurinka sukan ce mun fa mun shaida mun tabbatar kai lalle manzo ne na Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka rasul lalle Allah ya san kai manzansa ne tabbas wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun amma Allah na shaidawa na tabbatar da cewa lalle munafikai tabbas wallahi ƙarya suke cikin abin da suka yi riya. Wannan ayar ita ta fara bayyana su wane ne munafikai da kuma menene tushen munafurci. Tushen munafurci shine mutum ya fara bayyana imaninsa da Allah da manzansa, sannan abubuwa kuma daga baya su biyo baya. Saboda haka Allah ya ce in sun zo wajen ka sukan ce lalle mun yadda, lalle mun shaida, mun tabbatar kai manzo ne da Allah. Amma ba suna faɗin wannan ne har iya zuci ba, suna faɗa ne don yaudara. Kamar da a cikin suratul baqara aka ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Daga cikin mutane akwai mai cewa yayi imani da Allah ranar lahira, amma Allah ya ce ba mummunai bane, ma'ana da awaci kawai a baki. Suna yaudarar Allah ne da wanda suka yi imani, ma'ana a iya rayawarsu da tunaninsu suna yaudarar Allah ne da kuma wanda suka yi imani. Allah ya ce ba kowa suke yaudara ba su kawo nan su, amma su ba su sani. Wadda haka nan sun zo gurin manzo Allah sukan ce mun shaida lallai kai manzo ne na Allah, ma'ana suna tabbatar da imaninsu da musuluncinsu a baki. Wannan kalmar da suka faɗa a yadda take Allah ya ce lallai ya tabbatar kai manzansa ne babu ja. To amma Allah yana ƙaryata munafikai akan cewa shaida wasu, ba wai manzancin manzo Allah da suka faɗa din shine ƙarya ba, a shaida wasu. An gane kawai da suka ce na shahadu, to sai Allah ya ji ma ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina, ce sun shaida lalle kai manzo ne na Allah. Sai Allah kuma ya ce yana shaidawa shi ma irin yadda suka shaida. An gane to lalle su fa ƙarya suke akan wannan abu. Me yasa Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riƙi rantsarantsansu ya zama musu garkuwa da kariya don kada a yaƙe su, ya zama to kariya ga jinanansu da kuma dukiyoyinsu. Kada a yaƙe su a mazannin kafirai, kada a ci dukiyoyinsu a mazannin ganima. Wani suka zo suka rantse ma cewa wallahi mu masu imani, wallahi mu musulmi ne, to ka ga ba inda ka iya da su, dole ka kyale su. Amma ƙarya suke a cikin zuciyarsu, sun yi haka ne don a kyale su, a ɗauka musulmai ne su ko mummune ne su. Saboda haka fasatu an sabilillah sai suka rika kangewa mutane daga tafarkin Allah. Wannan rantsuwar da suke yi cewar su mummune ne, to tana tasiri wajen yaƙar zukatan mutanen da suke raunin imani, wajen me, wajen su yi jihadi, wajen su taimaki addinin Allah. Allah ya ce innahu sa'a ma kanu ya'malun, lalle su ya munana abin da suka kasance suna aikatawa na kangewa mutane daga imani. Abin da suke aikatawa na bayyana imani da ɓoye kafirci a cikin zuciya, Allah ya ce wannan yayi muni. Zalika bi annahum amanu, wannan ko ya same su saboda sun yi imani, ma'ana sun yi imani bil lisani da harshe, sun yi da'awar sun yi imani irin imanin munafiki. Sun makabaru sannan suka kafirce bil qalbi da zuciya, a istamaru ala kufrihim bi, sun zarce da kafircinsu an fahimta a cikin zukatansu. Faƙu bi'a ala qulubi, sai aka yi rufi a kan zukatansu bil kufri, fa hum la yafqahuna, ma'ana ba sa fahimta.
ba za su fahimci imani ba. Sai Allah ya ci gaba da bayyana sifar munafikai yanda suke, ba wai zaka iya gane su bane. An gane, ba a gane su a fuska, ba a kuma gane su a magana ko kuma a jikinsu. In ka gan su ma burge ka za su yi, kamar da Allah ya ce wai za a yi ta hun. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون. Allah ya ce wai idza ra'aytahum idan ka gansu su wato munafikai tujibuka ajsamu, jikunan su za su kayatar da kai, ma'ana kyan jikin da Allah ya musu za su kayatar da kai, za su burge ka. Wa in yaqulu in kuma za su yi magana tasma'a li qawlihim, za ka saurari maganar su. To kaga ai karshen abu kenan, jikin mutum ya burge ka kuma maganarsa ta kayatar da kai saboda kaudin baki. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawl, wajen zakin baki da kaudin magana sai su burge ka, kai tsammanin mutanen kirki, kai tsammanin masu imanin gaskiya ne, ga jikinsu kuma kalau. Wani ma kila ka ganshi ya sa babban riga, ya yi naɗi, ya yi shiga ta mutanen kirki, kuma in yayi magana ka ji lalle ya burge ka. To sai Allah ya ce ka annahu kushubun musannad, wato idan suna gaban manzo Allah suna jin wa'azi, sai ka ce su itatuwa ne da aka jingine a cikin bango, ba wani abin da suke fahimta. Yanzu ka ɗauko itace ka zo ka jingine shi a nan inda muke, da aka gama karatu sai ka ce kana so ka ji tasirin wannan karatun a tattare da wannan itacen, za ka samu? Ba, to haka suke. Yadda itace yake a jingine baya motsi, dan ka kwanduku kana ta magana, ba abin da itace yake fahimta, ballantana abin yayi tasiri a jikinsa. So su ma haka wa'azi da karatun da annabi yake yi wadata kenan, sai to yau ko da mu ake, yau ko akan mu aka yi, saboda wato rashin yadda, saboda rashin gaskiya su. Kamar da Allah ya ce hazarul munafiquna an tunzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Kullum munafikai suna jin tsoron kada wata sura ta sauka take tona asirin abin da yake cikin zukatansu da munafiki, ko abin da suke kullawa. Duk lokacin da aka ce an yi wa'azi ko ayar Qur'ani ta sauka ko wata sura ta sauka, to fargaba suke ko za ta tona musu asiri. To haka ma yanzu dukkanin wata sowa, dukkanin wani hukunci mai tsanani ko wata aya mai zafi sai suke tsammani da su ake. To haka munafiki yake, ko wa'azi ce to wannan fa da mu ake. Akwai mutanen da su kawai duk inda suka ji mai wa'azi kawai su tunani suke aiki da su ake, wannan aikin mutuncin mutane, da ya zai zo ya rika cewa kaza, ya zai rika cewa kaza. To ai dama shi wa'azi ai ana yi wa mutane ne dan su kuma dan su gyara halaye. Idan har mai wa'azi zo yi wa'azi ya tafi bai faɗa halinka ba, to ai kamar kai bai zama maka mai amfani ba. Kamar kai ne ka je gaban likita ya yi ta bayani akan cututtuka, ya yi ta bayanin yadda za a warke akan wasu cututtuka, sai zama to kai kana ɗauke da wasu cututtuka a jikinka amma kwata-kwata bai magana a kansu. To da Allah mai amfaninsa kai a wurin, haka bai amfani. Ko kuma ka je kana ɗauke da wata jinya a jikinka, je gurin likita, wannan jinyar taka tana buƙatar ƙila sai an maka tiyata, ko kuma sai an cire maka wani abu a jikinka, ko wataƙila wata karaya ce ko wani abu, sai an kwantar da kai an tsaga jikinka an maka magani. Wai dan kada ka ji zafi, dan kada ka ji ciwo, ko dan kada ka kashe kuɗinka, sai likita ya ma rufa kawai, sai ba ka wani magani daban wanda ba shi ne matsalar. To da Allah mai amfanin wannan treatment na ba shi da amfani, tun daga matsala a jikinka amma kuma saboda wai tsoron karka ciwo an shashafa kawai an mutu. To haka mutane suke son masu wa'azi su zama, sai dai a dinga faɗan halin wasu
suna yin kabbara ko musamman mu yanzu a ƙasar nan in kana so ka burge talakawa ka rinka wazi akan shugabanni ka rinka wazi akan masu kuɗi ko da sauran masu mulki da masu mukamai. Yawwa yanzu ka ji ana ta kabbara ana cewa wani shine malamin gaskiya, amma ga matsaloli a dabaibayi da mutane talakawa in kai magana a kansu sai a ce ka takura mutane, an gane ka fiye zafafawa kai ba malamin Allah ba. Haka mutane zai su to har idan ba za a faɗa maka laifin ba ka gyara to wa'azi ba shi da amfani a wurin. Saboda haka abin da ba a son mai wa'azi yayi shine kama sunan mutum karara, zon ce malam Tanko ko malam Ibrahim ko malam Sani shine yayi kaza yi kaza kuma Allah ya ce kaza a kansa, to wannan shine ba a yi. Amma ana faɗan laifi, an gane duk abin da zaka faɗa akan laifi in dai laifin ya kai a faɗa to ba laifi bane, wannan shine daidai. Yanzu misali a zo kai wazi akan sata, a cikin mu lalle akwai barayi, akwai kuma wanda suke sha'awar su yi sata, ko akwai wanda barayi suke burge su tunda za su yi su sato kayan mutane su zo su ba su ko su zo su ringa wadaƙa ne. To iya da kai wazi mai zafi akan sata, duk da sata yana da cikin manyan laifi, matuƙar baka kama sunan ɓarawo ba, in dai ba ɓarawon da ya shuhurawa wadda an kai shi kotu ma ta tabbatar da shi ɓarawo ne, an gane duk abin da za ka faɗa akan sata baka yi laifi ba. Haka zina, haka caca, haka shan giya, haka dukkanin wani babban zunubi. To lokacin da kake wa'azi akan wannan laifin, mutane hankalinsu gaba daya zai koma kan wannan laifin kuma suke ganin bakin wannan laifin. Amma yayin da ka fara kama suna ta ce wane ya tsallaka gidan wane ya sace mar kaza, wane ma dan unguwa kaza, ka faɗa adireshinsa, ka faɗi yadda kowa zai gane shi, ka ce ai mazinaci ne ko ɗan giya ne ko ɗan luwaɗi ko ɗan caca ne, to sai ka ga mutane kuma hankalinsu ya bar kan wannan laifin ya koma kan wane ne wannan mutum. To shi yasa ba a son kama suna. Kaga manzo Allah yakan hau munbari, wasu mutane sun yi wani abu daban an san mutane, amma sai ya hau munbari yayi inna alhamdulillah, bayan ya gama sai ce me yasa mutane suke kaza suke kaza suke kaza. Su wanda suka yi laifin sun sani, amma sauran jama'a ba lalle su san waye, amma ba wai so ake su san waye ba, so ake su san girman laifin dan kar su aika. Amma su masu laifin sun sani, to wannan haka ake yin da'awa. Amma an ka zo da'awa da kama sunan mutane, an gane inda mutum kamar yadda muka wara ba shuhura yayi akan wannan laifin to ba a kama sunan. Amma yayi shuhura ko shi da kansa ya fito yana faɗa, ya shiga media ko ya shiga gidan rediyo ko ya zo bakin titi ke ni fa mai kaza ne, akwai maslaha to dan ka faɗa wannan ba laifi bane, dan shi ma ya faɗa kansa, an gane. Amma idan yana yin kayan sa koyi ko ba zai so a faɗa ba to bai kamata ka faɗa ba, dan in kai da shi ne sai ka bar wa'azi kan abin da yake. To wannan haka ake da'awa. To aikin alkhairi duk da cewa aikin alkhairi shi din ma wani lokacin ba fiya cewa sai an faɗi sunan, amma sai ayi mai yin addu'a. Duk da cewa aikin alkhairi ne kuma an ka faɗa zai ƙara mutum daraja a idan mutane, an fahimta. To shi ma faɗa alkhairin wane ko wance wasu wane sun yi kaza Allah ya saka musu da alkhairi, an fahimta. To su munafikai da yake su masu laifi ne, kullum suna zaton in an zo wata aya ta sauka ko an yi wa'azi to kawai da su ake, to da sun dinga kumbura ke, an zo ana wa'azi ana cin mutuncin mutane, ana yin mutane gugar zana, ana yin kaza ana yin kaza. To ai dama haka ne, in dai gugar zana ce ai dama ya kamata a yi gugar zana, amma dan mai zanar ya gane yayi nufi ya gyara, ko kaga yau za a gogi zanarsa ba sai dai a gogi zanar wani. Dama shine fa'idar wa'azi. Shi ma mai wa'azin ana so kar ka yi wa'azi kawai don ka muri, a yi wa'azi don mutane su shirye, mai mummunan laifi ya gane cewar so yake ka gyara shi, ba so kake ka faɗi laifinsa ka more. Yawwa wannan ita ma akwai irin salon wa'azi, akwai abin da ba shakka irin usulubin da mai wa'azi zai yi amfani da shi. Kowa ya san cewar ba so yake a gyara ba, kawai so yake a more, an gane. Zuwa da ya kama sunan wani ya ce wani azzalimi ne, makaryaci ne, ko ɗan iska ne ko kaza, ka ga ba so yake da gyara, an gane. Amma akwai usulubin da zai bi
lalle ka yi wannan laifin, amma kowa ya san cewa gaskiya ka faɗa kuma kana nufin a gyara ne. Sai dai kawai ita gaskiya tana da wahalar ɗauka ne, kamar da Bahaushe ce gaskiya ɗaci gare. To saboda haka kullum munafukai suna tsammanin dukkanin wata sowa, dukkanin lokacin wata aya mai zafi ko wata sura mai zafi in ta sauƙato a kansu take. Allah ya ce humul adu, su fa makiya ne, fa hazarhum, kai hattara da su, kai hankali da halin munafiki. Wannan ba wanzu Allah kai ba, ko a yau dinnan kai hali kai taka tsantsan da sabgar munafiki, musamman a dukkanin abu da ya shafi jama'a. Harkar kungiya ne, ci gaban gari ne, ci gaban unguwa ne, ci gaban jama'iyyar siyasa ne, dukkanin wata tafiya to ku yi hattara da munafiki. Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya la'ance su, an na yufahu, to ta yaya ake kautar da su daga barin imani su koma suna yin munafiki. Na sai Allah ya ce وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. Allah ya ce wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, idan aka ce da su waɗannan munafikai ku taho ku zo, manzo Allah zai roƙa muku gafara a wajen Allah. A madadin su yi murna su yi farin ciki, lawwau rukusa sai su kawar da kawunan. Wa ra'aytahum yasuddun, zaka gansu suna kawarwa suna bujirewa, wa hum mustakbiruna suna girman kai. Saboda mai imani shi ya yadda da manzon Allah din, kuma shi ya yadda da za a roƙa masa gafara a gurin Allah din, kuma Allah ya gafarta masa. Yanzu kai da kai imani, in aka ce ka je ba ma manzon Allah bai zuwa aka ce ga wani babban malami ya kai maka addu'a ya roƙa maka Allah ya biya maka wata bukata, ai za ka yi murna, za ka yi farin ciki. To ba ga manzon Allah din dungurungun wanda ya fi kowa kusa da Allah, ku zo ku je Allah ya roƙa, manzon Allah ya roƙa muku gafara, sai ga suna kawar da kai Allah kai ka za ka kawo, sai ga suna girman kai saboda babu imani. Wani da hakan ɗin ma dai ko da sun je gurin manzan Allah ɗin aikin banza ne, wato wannan roƙa musu gafara da za a yi ba zai yi amfani ba. Sai Allah ya ce sawa'un alai, daidai ne a gare su, astaghfarta lahu, ka roƙa musu gafara, am lam tastaghfir lahu, ko baka nema musu gafara. Allah ya ce lan yaghfir Allahu lahu, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdi al-qawm al-fasiqin, lalle Allah ba ya shirye da mutane fasikai. Kamar da Allah ya ce astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan wa lan yaghfir Allah. Da za ka roƙa musu gafara sau 70, Allah ba zai gafarta musu, saboda sun kafa cewa Allah da kansa. Daga sharadin Allah ya gafarta musu kuma sai yana da imani. Amma duk da haka dai wai tausaya musu ake, su zo su roƙa musu gafara, Allah ya yafe musu abin da suke. Amma duk da haka suna girman kai, suna kawar da kai, suna kaucewa. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. Allah ya ce humul ladina yaquluna, sune wanda suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah, wa kada ku ciyar, kada ku bada dukiyar ga wanda yake gurin manzon Allah daga cikin muhajirai mabukata, hatta yanfaqu har su wasi. Sai Allah ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ard, alhali ko taskokin arziki na sama na Allah ne, wal ardi da kuma taskokin arzikin da suke ƙasa. Walakin da munafiqina la yafqahun, sai dai wasu munafikai ba sa fahimta. Wannan shine ya dace da hadisin Zaid bin Arqam, wanda kusan za ka iya cewa shine dalilin saukar surar. Zaid bin Arqam yace lokacin da aka je yakin Bani al-Mustala shekara ta 6 ina jin bayan hijira ke.
bayan an je wannan yaki ana dawowa sai munafukai karkashin jagorancin Abdullahi bin Ubay bin Salul, saboda an ɗan shiga wahala da ainihin tsanani, sai yake gaya wa jama'a su munafukai cewa kada ku ciyar da waɗannan almajiran ko waɗannan mabukatan da suke kewaye da manzon Allah har su watsi, domin shi a tunaninsa abin duniya ne ko neman abinci ne ya kai su gurin annabi. To kar ku ƙara ba su sai magani, kaga in ba ku ba su abinci ba ku ba su kuɗi ba na kashewa, ai za su gaji su watsi su bashi. Ke yaɗa wannan zancen. Wanda haka shi kuma zai rubi na harkar makunnansa aka yi. Ya zo ya gaya manzo Allah, ya zo ya ce da manzo Allah ya ji abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul yake faɗa. Manzo Allah ya sa ka kirawo Ubay bin Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Kai ne kake cewa kaza kake cewa kaza, idan garin kowa shi bai faɗa ba. Sai manzo Allah yi kaman ya yarda da abin da yake. Har ma mutane suke cewa kai Zaid bin Arqam bai kyauta ba. Ma'ana an tsiye shi kuma gashi nan wato zancen da ya faɗa ba kuma. Ma'ana ake kamar tuhumarsa da ƙarya. Zaidi ya ce sai wannan magana ta mun ciwo a zuciya. Ai ba a zo gida ba sai ga suratul munafiquna ta sauka. Allah yana gaskata ni. Manzo Allah ya sa kirawo ni yake tabbatar da lalle abin da na faɗa din nan gashi Allah ya saukar da sura akan wannan. Amma duk da haka shine ayar baya. Sai manzo Allah ya sa ka kirawo Abdullahi bin Salul da wanda suke tare da shi ku zo ku tuba zuwa ga Allah, roƙa ku gafara. Shine Allah yake cewa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum, sai da su ku zo ku wato manzo Allah ya roƙa muku gafara a wajen Allah, sai suna kawar da kawunan suna bujirewa, suna girman kai. Saboda haka Zaid bin Arqam ce sai na ji daɗin saukar wannan sura su mutum da take gaskata abin da na faɗa. Dama kuma manzo Allah ya san cewa halin munafukai ne za su iya yi. To amma shi shugabanci ko da mutum yana wani hali, in aka zo aka ce maka wani yayi kaza kar ka gaskata, sai an kirawo shi an tsiye shi. Wannan haka ake shugabanci. Isa annabi ya sa kirawo shi, kai kace kaza, to dabi'ar su ne shine rantsuwa akan ƙarya. Ya dinga rantsuwa da abin da zai halaka shi, ji ba haushi to shi fa bai fada ba. To ta ya riga ya rantsa shi ke da shi ka. To kaga da gaskiya ta bayyana sai gashi Allah ya saukar da wahayi yana faɗan irin abin da suka faɗa din yana tabbatar. Kuma ladina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaq. Shine wanda suke cewa kada ku ciyar ko kada ku bada dukiyar ku wanda yake gurin manzon Allah har sai sun watsi. Ma'ana wannan wani mataki ne da suke ganin in sun ɗauka zai sa musulmi su wargaje. Domin su kullum tunaninsu shine ya za a yi musulunci ya watsi, musulmi su wargaje, wanda suke gindin manzon Allah su watsi su bashi. To sai suka ga cewa ba matakin da za su ɗauka tunda yawancin su mabukata ne, to ku daina ba su abinci, ku daina ba su abin amfani. In sun ji matsin tattalin arziki ya yawa za su baje. To amma duk wannan tunani ne irin nasu gajeren tunani. Inda sun yi tsaya sun yi aiki da hankalinsu, za su ga cewa mutanen nan fa yawancin su hijira suka yi, suka bar sana'o'insu ko suka bar dukiyoyi, suka bar garin dukansu saboda addinin nan suka dawo suka wuce. To dan yanzu dan ku ba su abu a Madina wa shikenan sai su bar musulunci su bar addini. Kaga inda hankali da dogon tunani wannan ba ma mataki bane. An bayyana. To amma shi kafiri da yake kafiri ne. Shi abin da yadda da shi dama shine tattalin arziki. Saboda haka shine yake ganin in ba kuɗi ko babu miƙawa to shikenan mutum zai daina. To wanda yake yi dan Allah ba ruwansa, baya kallon wannan ma. Shi so yake ma dalilin da za a ce ya dauki nasa ya bayar saboda anan yaddar Allah ba wai ka bashi. Ai wanda yake bashi da ikhlasi, wanda yake yin abu dan duniya, shine wanda yake tunanin zai samu, bari ya yi harkar addini dan ya samu kuɗi dan a bashi kaza. To yayin da aka janye aka daina bashi sai ya bashi. A gani abdul dinar kenan, in utiya radiya wa in lam yuta sahih. An bashi shine zai yadda ya bika, in baka bashi kuma zai yi fushi ya barka. To wannan yan duniya ke. Amma masu imani ba ruwansu. Duk da talaucin da ake da komai, tunda imani ne ya kasu, wannan ba zai hana su ci gaba da bin addinin. To Allah sai ya ƙara mena musu martani ma, ya ce su sani cewar taskar arzikin sama da ƙasa duk Allah ce. Amma munafukai ba su fahimci haka ba, sai suka ɗauka cewar arziki a hannun shi. To sannan suka ƙara cewa mai
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Allah ya ce ya kunu da suna cewa ma'ana su munafukai la in raja'ana ila al-madinati har muka koma zuwa ga birnin Madina la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal wai mafi daraja mafi daukaka zai kuri mafi kaskanta. Ko a wannan hirarrakin nasu da Zaid bin Arqam ya jiyo duk suke faɗan wannan. In sun koma gida inda yaki suka je yi sun ba annabi yaki bari mutsala to bari mun koma gida Madina za a yi ta da bajewa kora za mu yi. Ma'ana suna nufin su ne masu gari su ne yan gari shi annabi da wanda suka rako shi suka zo daga Makka ai duk baki ne wayannan su ne makaskanta to masu gari manyan gari za su kori makaskanta in an koma gida Madina. Kaga rashin kunya sai munafi yaquluna idza ja'ala al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha sai Allah ya ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Ba ya ce mafi girma da mafi buwaya mafiya daraja za su kori mafiya kaskanci ba. Sai Allah sai ya da musu martani ya ce ai buwaya da daukaka ta Allah ce kuma sannan ta manzansa ce kuma ta mummune ce amma munafikai ba su san haka. Ita izza da buwaya ta Allah ce. Allah shine azizu ko shine yafi kowa buwaya manzansa shine mabuwayi an gane inda daukaka ce da daraja ba wanda yake manzan sannan sai mu'minai ba kaskantattu bane a ko'ina suke a duniya sai dan su su kaskantar da kansu an gane idan musulunci yana da ruhi a cikin al'umma ai musulmai su ne sama da kowa amma duniyar zamani yanzu shine ake cewa da mummuni da kafiri duk daya da dan iska da mutumin kirki a ce duk daya ko wannan sai yan duniyar yau yan demokradiyya suka ce wai duk daya da mai sa gaba gabas yayi sallah da mai cewa Allah uku ne ko Allah yana da da an gane da mai cin kaza da mai cin bera da mai cin alade duk ne a demokradiyya an gane idan a zabe ne duk kuri'a su dai to amma ina ai mummuni su suke da izza su suke da matsayi sama da kafin manzo Allah shi yake da izza sama da kowa amma walakin dal munafiqina la ya'lam amma munafikai ba su san wannan sai suke ganin su ne madaukaka saboda su ne yan gari annabi da sahabbai musamman muhajirai zuwa suka yi saboda tana dawo da za su kore su amma duk wannan magana ce kawai ta dadin bai ba su yi sabai sai dai kawai ne mutum yana faɗan abu don siyasa kawai an gane irin abin da Amerika take cewa za ta kawo hari Najeriya saboda wai ana kashe kiristoci sai irin wannan zancen ne da kuma maganar a soke shari'ar musulunci a Najeriya ka ga duk magana cewa da kowa ya san ba yiwa za ta yi ba domin kace a soke shari'a kana da madai da musulunci da wada zai yi ba zai yi kamar yadda ba za mu iya cewa a daina kiristanci ba za ka iya cewa a daina wani addini ba dole sai musulunci za a yi wannan ba zai yi ba annabawa sun zo sun kafa addini sun tafi amma sun bar waɗansu akan wasu addina an gane haka Allah ya kaddara wa duniya a gane da zo da haka kai ba za ka ce kuma a daina musulunci ko a soke shari'a domin da shari'a da musulunci duk ɗaya ne an gane kai sai ka fahimci cewa kamar yadda su suke ɗauka an ce shari'a shine a daina shari'a tsarin gwamnati a bar mutane dai su tsaya iya sallah da azumi domin kuma ka ce a daina shari'a to ya shafa har azumi da sallah da aikin hajji da umara duk shari'a ne ko ba haka ba duk gaba ɗaya sai a daina su domin in ka ce a daina wani in ka ce a ɗauki wani abar wani to sai ya zama to addinin naka ya zama to bai cika ba a fatu nuna bi ba'atul kitabi wa takfuruna bi ba'd ko ka yi imani da wani bangare kuma ka kafirce wani bangare to kaga duk magana ce kawai wanda dai a samu abun faɗa dai kawai a faɗa abin da zai tada kura ne kawai ba wai dan hakan zai yi wani to su ma haka suke irin wannan munafikai sai wadansu sun koma gida Madina
wato za a kori makaskanta, manya ko masu daraja za su kori makaskanta. Sai kuma Allah ya mai da musu martani kamar da mai da musu martani a can cewa taskar arziki ta sace nan kuma yake buwaya ta sace, da kuma manzansa da mummai, sai dai munafikai ne ba su sani. na'am يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. ما لا يجي سورة قريب ما لا يجي وبعد كشف أحوال المنافقين حذر تعالى المؤمنين بما يأتي. bayan ubangiji madaukakin sarki ya tona asiri da bayyana halayen munafikai, sai kuma Allah ta'ala ya tsoratar da mu'minai da abin da zai zo wa nahahum ana tashabbih bil munafiqin, kuma ya hana su akan su rika koyan munafikai bil ijtirar bil amwal, wajen rukuwa da dukiyoyi wal aulad da yayaye da suke su. Faqala sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ƴaƴayenku da dukiyoyinku su shagaltar da ku daga ambatan Allah. Ko menene ambatan Allah anan? Shine wasu suka ce shine jami'ul fara'i, dukkanin ayyukan farilla kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, aikin haji da duk wani abin da ya zama ginshiki na addini. Kada dukiyoyinku da kuma ƴaƴanku su zamanto sun shagaltar da ku daga ambatan Allah. Allah ya ce man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ya shagaltu da dukiyarsa ko da ƴaƴansa ya bar ambatan Allah, to fa ulai humul khasirun, waɗannan su ne tafafu hasararru. Me ya dalilin da yasa Allah ya faɗi wannan? Saboda ba abin da yake shagaltar da ɗan adam irin dukiya, sai kuma ƴaƴa ko domin su ne alfaharin duniya. Dukiya ya hada da kuɗi da ake kirgawa sa aljihu ko akai asusun banki ya ake. Dukiya ta hada da abin da yake bada ma'anar kadarori, gonaki, gidaje, kulotai, an gane ababen hawa, riguna, an gane da dukkanin wani abin da yake da kima da yake bada amsa sunan mai dukiya. Hakika wannan abubuwan da shi shigaltar da ɗan adam an bayyanta daga wato tuna Allah ko daga abin da ya shafi addini, sai ga mutum ya shagaltu da su. Haka ƴaƴa ma, dan yana daga cikin abin da ake alfahari da su a rayuwa, ƴaƴanka da kuma son ƴaƴan da biye musu, sai ga sun hana ka bin Allah. Yasa sura ta gaba ma Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, ko Allah ya ce ƴaƴayenku da dukiyoyinku fitina, jarrabawa dukiya da kake gani. Sai ga mutum dukiya ta hana shi bin Allah, dukiyarsa ta hana shi tsaye da wata farilla, an gane ƴaƴayensa sun hana shi bin Allah. Mutum ya rasa jami'i saboda dukiya, mutum ya rasa jami'in sallah saboda ƴaƴansa, mutum ya kasa zuwa aikin hajji, yana da halin yi saboda kar kudinsa ya kare, ko haka mutum ya kasa fidda zakka saboda kwaɗayin dukiya wai kar ta kare, ya kasa yin sadaka, ya kasa taimakon marayu. Wanda kaga shagaltuwa ne da dukiya, mutum ya bar ambatan Allah, ya bar abin da yake farali a kansa.
shi yasa mai imani ya tsaya ya fahimci hatsarin dukiya da kuma ƴaƴaye dan kada su shagaltar da kai wato daga barin Allah. Kuma wani abin da kai kishi ne su ga ƴaƴan wannan da dukiyoyin wannan yau kana mutuwa sun raba da kai. Shi wannan zikirin Allah din da ibadar wannan shine wanda zai raka ka har kabari. Manzo Allah ya ce idan mutum ya rasu abubuwa uku suke raka shi amma biyu sai su dawo sai su bar ɗaya. Idan mutum ya mutu za a kai shi to da aikinsa mai kyau ne ko mara kyau da yi a duniya, sannan dukiyar da itara mai yawa ce ko kankanuwa, sannan danginsa sun hada da 'ya'yansa da sauran yan uwa, duk waɗannan za su raka shi. Suna ma kuka, 'ya'yanka suna kuka sun rasa uba, 'yan uwanka suna kuka sun rasa ɗan uwa. To idan aka je aka tona rami aka binne ka, aka maka gatan da ake yi wa gawa, to shi kenan da wannan dukiyar taka da wannan dangin naka ba mai zama, ba wanda zai an yi kokari a iya minti 10 zuwa 15 30 an gama gyaggyara kabari, an yi addu'o'i da koke-koken da za a yi shi an gama da kai sai a dawo a zuwa shimfiɗa huji kura a ci gaba da hirar duniya, a ci gaba da zancen APC da PDP da AFGA ko da zancen mai ya tashi mai ya sauko waye dala kenan an manta da daga nan kuma shiga rikicin gado na abin da ka bari ne. Kaga ƴaƴanka sai kuma su koma suna rikici akan waccan dukiyar da ka tara, har ta kage cewa a yanzu ƴaƴa ba sa yi wa iyayensu sadaka, ba sa yi wa iyayensu sadaka, kai ba ma sa iya biya musu bashi. Abin da kai ne ka tara kuɗin ka bari kuma ka karɓi bashi wataƙila biya musu kuɗin makaranta ma kai ko ba ka bane, ko ka musu dinkin zalla baka biya ba kuma ka mutu. Masu yadi ko masu dinki zo sai suna bi, an gane, ko kuma ka gina musu gidaje ko ka saya musu wani abu na amfani ko ka saya musu kayan abinci dan su ci, har ta kai ga cewar masu haƙƙi sun biyo sawun haƙƙi sai ga 'ya'ya suna ƙoƙarin kaucewa. Wai sai ma ka ji suna da wani bikin nasu, wai ai kai ne ka karɓa ba su suka karɓi bashin ba. Haka suke cewa ai shi da ya mutu shi kake bi bashi, wannan kuma dukiyar mu ce, mu yanzu ba ka bin mu bashi. To kaga wannan fikihu ne na zalunci, fikihu ne na rashin da'a da rashin sanin girman iyaye. To wannan kaga ya ishe ka. To yanzu saboda waɗannan za ka tsaya ka ɓata lokacinka har ka bin Allah, saboda ƴaƴanka, saboda dukiyar, ga bai da dukiyar za ta kasance a kan ta za a zo a yi rigima, a za a raba zumunci, a dinga shari'a har su gurin kwar. Sai kana can kabari kana kwanci ba komi a jikin da kai sai kyalle kwaya da. To Allah ya ce kada ƴaƴanku da dukiyoyinku su shagaltar da ku daga barin ambatan Allah. Duk wanda yi wannan to lallai su ne hasara. Sannan Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar malai ya ce fi zakati wa ghairiha, cikin zakka da kuma wani zakka, mimma razaqnakum daga abin da muka azurta ku da shi na dukiya. Min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayan da ya kulu sai rika cewa rabbi laula akharta, ya ubangiji ina ma ka dan jinkirta min ila ajalin qaribin, zuwa dan wani lokaci mafi kusa, fa as-saddaqa, zan yi sadaka, ma'ana ran ba da zakka, zan sada zumunci, zan taimaki marasa shi, zan taimaki addini wa kun mina salihin, kuma zama cikin managartan mutane. Malai ce bi an a hujja, zan yi aikin hajji. Duk wanda ya mutu yana da halin da zai je aikin hajji bai je ba, don ya zo mutuwa sai ya roki Allah ya jinkirta masa ya je ya aikin hajjin nan ya dawo. Haka idan yana da kuɗin da zai fidda zakka ko amfanin gonar da yake fidda zakka, to sai ya ce ina ma a jinkirta masa ya bayar da wannan zakkar. Haka dukkanin wanda baya zumunci da abin da Allah ya bashi, ga dangi da 'yan uwa mabukata, ka kika taimaka musu. To idan mutum ya zo mutuwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce faɗa, ku ciyar, ku bayar daga abin da muka azurta ku da shi tun kafin mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin. Akwai mutumin da yake shakkar mutuwa za ta riske shi, duk kafircin mutum ya yarda akwai ranar da zai mutu. To tun kafin wannan ranar ta zo, ku ciyar daga abin da muka ba ku. Allah ne bai baka kuma yake cewa ka bayar daga abin da ya baka. To idan ba ku bayar ba, mutuwa za ta zo daga cikin ku, mutum ya rika neman ina ma a dan jinkirta masa zuwa wani lokaci, zai yi sadaka kuma zai zama cikin mutanen kirki. Qala ibn Abbas radiyallahu anhu, ma dan Abbas yace
ma qassara ahadun fi zakati wal hajji illa sa'ala raj'ata inda al-maut. Mutum bai takaita ba wajen ba da zakka, ma'ana ya hana zakka yake zuwa hajji ba sai ya nemi a mayar da shi a jinkirta masa mutuwarsa ta zo. To kaga masu hali zai yi kokari a matsaki. Yanzu lokacin zakka da lokacin zuwa aikin hajji, duk da aikin hajji lokaci ɗaya ne a duniya. To sai ga wani yana da halin zuwa aikin hajji ya zuwa, ko yana kallon kuɗinsa. Zama miliyan 7, miliyan 8, kai ai ta yi tsada. Dan kasuwa ne yana kallo in sarowa kayan miliyan 7 yayi, riban nawa zai ci. Mutane ba sa kallo cewa aikin hajji fa haƙƙi ne na Allah a wuyanka. Wani kuma shi talaka ne, wai sai ma yake faɗa, ni yanzu da biya mun hajji gara ba da kuɗin, to me za ka yi da shi? Ka je ka ci daɗi ko? Haƙƙi ne wani Allah. Idan an biya maka aikin hajji ka karɓa ka je. Kowa yana da buƙatar kuɗi, amma Ubangiji ne ce ma sai kai sai kai. Akwai malami da yake cewa wani mutum ya warka fatawa, ya ce malam an biya mun aikin hajji amma ba ni da gida, a gidan haya nake zaune, na karɓi wannan kuɗi na je na sayi gida na biya kuɗin haya ko kuma na je aikin hajji. Malam ya ce masa ka je ka yi aikin hajji kawai, ka roki Allah, za ka ga gudun da Allah zai ije ka kujera, ya je aikin hajji ya je dawo. Ya ce ba mu shekara ɗaya ba ko shekara 2 sai ya bugo marwaya, ya ce malam za ka iya tuna wanda ya maka tambaya akan wani yake ni ne, na je aikin hajjin kuma yanzu gashi na samu na biya kuɗin gida kuma har ma na yi gidan kai na yanzu. To mutane sun manta da Allah. To zai mutum yake magana wai shi a bashi kuɗinsa. To kai me da shi? Ka je ka ci daɗi ko ka je ka ƙara wuri, ko ka je kawai ka yi ta ɗinke-ɗinke, ko ka je ka sai waya mai tsada. Abinda mutane ba sa kallowa shine girman haƙƙin Allah a wuyan. Kada ka aikin haji ko miliyan 100 ce in ka samu ka je ka, haƙƙin Allah ne, kuma abinda za ka samu ya wannan. Manzo Allah ne bai ce aikin haji ba shi da sakamako, al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Ba shi da wani sakamako sai aljanna kawai. Ma'ana aikin haji ba shi da wani lada ta kabe da aka ce wanda ya je haji ya dawo za a ba shi lada miliyan kaza. A'a, kawai aljanna za ku nema ka shiga. To da miliyan 7 ba ta yara hawa, ko ba ga wani, ko miliyan 700 ce ya ba ta yi tsada ba. In dai aka kalli wannan, sai dai a ce samun kuɗin ne mai wahala, amma ba tsada ta yi ba. Samowa kuɗinta ne mai wahala, amma ba ta yi tsada ba ko nawa. Inda aka kalli girman haƙƙin da ka sauke, faralin da ka sauke, banda alkhairai masu yawa. Allah ne, mutum ya je gurin da manzo Allah ya rayu, ka je ka ga ɗakin Allah da idan, an gane gurin da annabi da sahabbai suka rayu, ka je ka yi jamra, ka je ka yi tsayuwar arfa wadda annabawa suka yi, an gane wannan ba karamin alkhairi bane a rayuwa. Banda abubuwa da dama da arziki da yake tattare da aikin haji, kuma kaga wa'azi, kaga mutanen duniya, musulmin duniya, wannan arziki ne. Amma mutum yake tunanin ko shi a wajen kudin saboda shi ya fi kowa talauci a duniya. To duk mutumin da Allah ya ba shi dama bai je ba, to in ya zo mutuwa sai ya ce Allah jinkirta masa ya je ya aikin hajji. Idan zakka ce baya fitarwa sai ya ce Allah dan jinkirta mun kwanaki zan je na yi sadaka na alki in zama cikin mutanen kirki. To matsalar kuma sai Allah ya ce walan yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirtawa rai idan ajalin ta ya zo. Ba za a dan daga ma, mallan kana daga ma, baka je aikin haji baka je, ko kuma kana da kudi baka fitar zakka ba bari a fitar. To gara ma ita zakka, an gane in ka bar duke da za a fitar zakka a cikin a cikin haƙƙin da yake fitarwa kan a raba gado za a fitar zakka inda ya kai nisabi kuma ya kai lokacin da za a. Amma aikin haji ba, wannan sai dai ƴaƴanka sun gara ma wani ya je ma idan su sun yi ke. Dan wani baya yi wani aikin haji sai idan shi ya yi. Yawwa, iya da kake zo ka yi mahaifinka aikin haji ba ka da dama sai idan kai kayi. An bai. Allah ya ce walan yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta wani numfashi idan ajalinsa ya zo. Sai lokaci yayi to duniya ta kare, rayuwarka ta kare. Daidai da sakan ɗaya ba za ka rama. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai bada labari ne dangane da abin da kuke aikatawa a duniya. Wannan shine karshen wannan sura mai albarka. Da fata abin da muka karanta ya zama daidai. Allah ta ba mu lada, Allah ta sami ya rike da shi.
wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai tambayoyi guda haka